don haka ga wata ƙa'ida game da zuma. Duk wanda ke saurare na nan ko wanda zai saurare ni a cikin na'urorin nan na zamani, yanzu ka ɗauki zuma ka sha da yawa ka ƙoshi. Kar ka ɗauka wai kana da wata cuta, a'a ina son ka gane me zuma take yi. Ka ɗauki zuma ka sha ka ƙoshi, kamar gwangwani guda, ɗan ƙaramin gwangwani kofi guda haka, ko kuma kwalba ƙarama haka. Nan da awa ɗaya za ka ji cikinka gaba ɗaya har yitse. To ka tafi shadda, je ka bayan gari don ka zauna ka ga irin kwalbatin da za ta watso daga cikinka. Ina fata an gane. Ka ga haɗurra da wasu ƙwari da za ta kashe ta fito da su, da wasu macizan ciki da abubuwa waɗanda za ka gansu wallahi karkai mamaki har tsakoyi ka gani, duk za ta watso su. To in kai haka sai ka sake sha, in kai haka sai ka sake sha, gobe ka gan an kira sallah asuba ka ga wanda zai tashe ka karfe 4:30 ka miƙe kana miƙa haka, uwar gida tana lafiya, mai gida kana ai jina nake kamar yanzu ne shekara 17. Ko kun fahimta? To amma ka bar da gwalan masana'antu ya tara a uwar hanjinka, kuma kullum kana ɗorawa. Duk wannan maganin gargajiyan da suke baku wani lokacin shi ma zuwa yake ƙara dagwalgwalewa a ciki, a ce maka service ka sha, baka san cewa abubuwa ne. Ina fata an gane. Na annabi shine gaskiya, na annabi shine keke da keke, na annabi shine yake working in the most accurate sensitivity, daidai wa daida keke da keke, saboda shi daga wanda ya halitta ne. Ka duba ka gani, ba za ka taba kuskure ban baturan Japan yayo mota ya ce a zuba injin oil wuri kaza a sa ruwa, wuri kaza a sa kaza, ba yadda za ka samu matsala. Don me abin ne ya ce ga yadda za a yi, haka kai ma wanda yake da manual ɗinka. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To shine sai mala ya ce wa qad tawatara bin naqli anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min al ma'rifati bi umuri dunya wa daqa'iq masalihiha wa siyasati firaqi ahliha ma huwa mu'jazun fil bashari مما قد نبهنا عليه في باب معجزاته من هذا الكتاب. القالي يجي وقد تواتر بالنقل عنه صلى الله عليه وآله وسلم من المعرفة بأمور الدنيا. حقيقة maganganu sun zo birjik daga annabi sallallahu alaihi wa sallama game da ilimi da yake da shi dangane da al'amuran duniya da kuma